Na idan shi Allah ta tafi wallahi da sun kama ni da na ci ubani. Salamu alaikum. Wala an gansu? Waye? Na da yana ihu. Ina daga can baya nake jin ana ta ihu. Kai rabu da yan bari-barin nan na zamani. Wai irin yan bari-barin nan ne na zamani kenan suke ta wannan haɗa gurgurzu ma. Ka bari kawai. Allah sarki. Ka ce mai magani ne Allah sarki. Ai ni da so samu ne ai. Wannan magani ina son sana'an nan sosai wallahi. Allah ko? Allah wallahi. To yanzu abin da zai faru. To kai ka rike wannan. Zan je in yi fitsari ne. Allah ba ma fitsari zan je in ba haya ne. Allah sarki. To yanzu idan ina son irin harkar nan ta ai. To ai karka damu. Tunda kana son irin wannan harkar kawai ka dau wannan din ka je. Allah sarki. Samun masu kyauta irin ba ai da ba haka ba wallahi. Godiya nake a dawo. Allah saka da alheri. Ai na ji no. Haka kasa take ai da ba a samu matsala ba. Allah sarki. Wato ni yanzu sana'a ta yanzu bajau. Allah sarki to bari mu ga Allah ya ba mu sa'a. Ai to ga haimani ban san ma wanda irin magani da wanne ne amma an ka ce na zawo hin baka na basu haka ne na goge haka zan goge ai insha Allah. Wato mai maganin nan ba karamin mara imani bane. Wai ni abin da yake ban mamaki kai ta dirka wa mutum magani ya ce ka bayi maganin nan sau daya amma inda ya zo sai ya siya yi malafin yi amma dai duk da haka dai ai da laifin mai maganin shi ba kai ta dirka wa mutum magani ya sai da ya mutu nan uwan tale shekaran jiya maganin basu da ce ya bata maganin kullewa ciki dan tana can a hannun Allah wallahi shi kawai in mu kama ya ci uban shi sosai ai ido na ido mai maganin nan kai ya ko ba za a ban komai ba ni na faɗa ko ba shi ne can ba kai wallahi shi ne Ike da na basu na dan Kano ma muna da na dan Kano basir mai tsiro. Assalamu alaikum. Wala kaman mun waye ka. Ai za ku yi waya ta saboda ka gani nan ina jin ka. Inda ya gaji alhe ne. Kasuwannin ƙauye. Bari kai da ba ma'aikata. Kaga bari ku jin ga muku ba inda bana kai magani. DPO. Gidan masu kuɗi. Kasuwa bari ka je kirgo ma kasuwa. Na'am. Wannan din da daura gabarin mun ji kawai ya isa wannan da ta ce mana taka ce ko Allah sarki shine wallahi ai tunda naji kun ce kun waye ne ai ba za ku sani ai yanzu tunda kawai ka amsa mana kai ne kai ka ba wa Aisha Mary mu magani ba kwamfam ni na bata magani sannan kai ka ba mu zambi ni na ba mu magani kwamfam gane shine ne fa to ai shi ba DPO ma magani yo kwamfam ni na ba DPO ai DPO ba karamin customer ne wannan ta to yanzu halin da ake ciki ahli guda ka kai yanzu ma ga kotu ma hukuncin kisan mutum 100 za a daura ma ai kashe shi ma mai adalci wallahi ne mu bayani dan kusa muna ji ba tsakani ga Allah ban san DPO ba hasali ma kun ga me yasa ka amsa ka ce kai ka bashi magani shine kuma ita azal hasali ma kun ga wancan ba Allah wani ba let's go